kakana ne ta hada wannan rijiyar sai kwana ihuna nan. Kakanka? Kakana Tare. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ne naku Abubakar Ibrahim Tijani wanda kuka fi sani da Sarfisi. Yau ga mu a Danmaliki da ke local government ɗin Kumbotso cikin garin Kano. Muna tare da tsohon Dagaci. Za mu ji labari akan ko mu ji tarihi akan babbar rijiya da ke Danmaliki. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su kara tabbata da shugaban mu Annabi Muhammad. Sunana Alhaji Abda Ali a Dagacin Danmaliki Murabus. Ina muku barka da zuwa wannan gari na mai albarka. Allah ya saka. A madadin mutanen Danmaliki da kuma shi Dagaci mai girma Dagaci da masu umarninsa, zan yi amfani da wannan dama ne muku bayani akan abin da na sani akan tarihin wannan rijiya mai tsohon tarihi. Wannan rijiya ta Danmaliki sunanta babbar rijiya ake ce mata ko? Babbar rijiya. Akalla rijiyar za ta kai irin shekara 50 haka? Ne nan. Ai ita wannan rijiya da ake kiranta babbar rijiya, rijiya ce wacce take duk Danmaliki ta aka sani. Ita aka sani. Danmaliki da makota duk da an nan babbar rijiya suke ɗibar ruwa. Ana ake ɗibar ruwa. Insha Allah. Kuma ita wannan rijiya ba mutum da zai ga muka ce shi ya haƙa ta. A yanzu haka? Ai haka tabbas sama da shekara kamar 200 da suka wuce. Ba a san waye haƙa ta ba. Ba a san waye haƙa ta ba. Duk mutum da yake Danmaliki haka ya da ita. A nan aka tun da aka haife ka a nan ka ganta? Kai ma haka? Mu ma dinnan tun da aka haife mu kaga dai alƙalin na kai sama da shekara 70. Alkhairi. Yawwa amma ni ma haka na ganta. Kuma su ma shugabannin haka suka ba mu tarihi. Su ma haka suka ba da tarihi garin ta suka. Yawwa kamar yadda muka sami tarihin wata wannan babbar rijiya, kamar yadda ake kiranta babbar rijiya saboda ita kadai ce rijiya kwal a garin baki ɗaya da makotanmu. Ita kadai ce? Ita ce ɗaya a lokacin kwal. A lokacin? A nan makotanmu da nan Danmaliki. Duk a nan suke zuwa ɗibar ruwa. Duk a nan ake amfani da ɗibar ruwa. Da dabbobin. Amma tun da rijiyar take a shekarunta ya ake mu'amala da ita kamar gurin wannan samun kasa ana fadawa rijiya irin wannan. Ai duk mu tafi a hankali za mu zo kan wannan ne. Farko dai ita wannan rijiya da garin ba gaba ɗayansa a kusan zan ce da kai inda jeji za a kira shi kamar dai sagagi ne inda shanu suke kiwo. Ba mutane mata. Kaga ba mutane sai dai shanu ne suke kiwo. Shanu da kawai suke ficewa. Idan to akwai shanu da suke ficewa daga kamar bangaren yamma su bangaren gabas. Duk lokacin da suka zo za su wuce akwai wani bijimin sa. Shi bar su shi kuma sai ya zo ya shigo cikin wannan sarƙaƙiya. Su yawa su wannan ƙayoyi. Sai ya shiga ciki ya sha ruwa. Amma shi wannan mai kiwon nasu bai san da wannan rijiyar ba. To duk sanin suka dawo daga kiwo sai ya ga wannan san. Sai ya gan shi ya tafi ya shiga cikin wannan sakarƙiyar sunkuru ya je ya fito. Sai ce kai yau da bari ya je gani sannan yake zuwa yake. Yawa. To shi ne da sun da kenan ya saki shauran yan uwansa ya zo ya shiga sai bi sai ina shan ruwa. Kawai ya ga sai gan shi yana shan ruwa. To da ya ga yana shan ruwa din nan shi kenan tun wannan lokacin duk sanda ya je ya dawo sai ije ya sha ruwansa ya zo ya tafi sa. To tun ma ba shi mutane har Allah ya kawo mutane. Kaga lokacin ba mutane sun da kiwo ake a wurin. Yauwa. Saboda haka da aka zo gari dan faɗaɗa kuma dama rijiya ita ce rijiya kwa ɗaya kuma a lokacin ana buƙatar ruwa. Ana buƙatar ruwa kaga an samu abin da ake so. Yauwa daga inda layi tana da zurfin fa da girman amma a cike da ruwan fa. A cike take da ruwa. Kawai na ga maka san da zai zo ya sa baki sai ya ruwa ya tafiyarsa. Kaga kuwa kaga ba guga kawai baki zai sa kaga ruwan a sama yake sama kawai yake a sama yake. Yawa shikenan da mutane suka zo suka gani ashe shi ita wannan rijiya tana da wani alaka da kogin Wudil. Kogin Wudil tun na Wudil can sosai kuwa daga nan akwai lokacin da mu dinnan mun gani
kogo ne ya kai kamar girman ɗakin nan ya tafi sosai kai hawwadil yanzu in ba ruwa aka ba zai tafi hawwadil ko yanzu idan ba ruwa zaka ji hawwadil zaka je kuma daga wadil din daga inda layi duk juma'a sai ka zo ka tada tasu ka san tasu shi irin wannan mata su yado da su haka zaka zo ka tara abbaza su sun zo da bakin rijiyar da cikin ruwan da abin an baza su kawai gaba daya sai daga inda layi kuma haka kawai kuma sai ga ruwan ya kuma yana ta shiga yana kuma cikin rijiyar su kuma wannan kaya sai su bi shi ba shi kuma da ba shi wata juma'a nawa ya kayan kenan haka kawai dai mu dai ba wanda ya san daga inda suke zuwa Allah sarki kaga iko na ubangiji ka gani amma duk juma'a sai ruwa ya turo su sun shigo da tasoshi da shauran kayan ado na mata da suke irin nada haka zo su mamaye bakin rijiyar da kuma saman rijiyar kuma ba a dauka ba a dauka yawa mutanen da masu tsoro wani ma zai taba ne gaskiya ka gani banda ma kaman in Allah ya sa ko da yaushe ana samun jarumai gaskiya ne aka je ana dan lalle ka ana gani bai da tsoro ta kai a kewaye amma kuma kaman dan zuwan nan da kuma garin sai ka ga ruwan ya kuma da su kaga da kanan ba mutum ba ma zai da dauka ba amma kana leka rijiyar za ga kogan tamfare ne ya fi girman tsoron nan mutum ai sai mutane kawai ai ta bacci a ciki ma kaga yawa ya fi girman ɗakin nan kuma gabar iya sosai sannan kuma sama da shi ƙasa da shi kuma akwai wata rijiyar ta kai kaman takunka wajen zurfinta ita kuma saboda wannan kogan ya kai kaman mita ko kuma kafa 20 rijiya kan rijiya ka gani ta ci babban rijiya yawa a can kasa da wannan kogon kaga akwai wata rijiyar kaga magana kafewa ba ka gani yanzu lokacin da aka fara samun zamani mutanenmu idan akwai ana bukata a shiga rijiya a gyara ta ita wannan rijiyar a rijiya wata farfajiya ce ita kuma kamar dabbe ta ake da siminti sai ka samu sama da mutum 10 akai sun zauna a zaune ana ta kwakwalo kasa ana fito da ita su suna nan a zaune suna zaune abin su masu aikin ne ga kuma kogo a gefe ga kogo kuma a sama da su ga sama kuma wata rijiya ce a sama da su kogon da ya tafi nan kuma shine kuma ruwan su kuma farfajiya ce kamar dama da bai ake musu suka zauna sai an gama yara an gama komai da kuma sannan su kuma su tako kuranga su fito waje abin su haka aka dinga yi to saboda haka tun daga wannan lokacin da yake zamani ne kuma ka san idan zamani irin wannan akwai abubuwan ma da zaka neme su ka rasa gaskiya akwai to kuma tun ruwan nan ina ba mu barazana ana tsoron sa har ma kuma sai ruwa sai aka samu aka neme shi ma aka rasa ka gani har ya kasance cewa in ka ga ana son a samu ruwa a cikin rijiyar nan sai an kirawo matasa an ɗauko irin masu gangi din nan oke ruwan daga baya sai rijiyar ta kafe kare da gaske ba ruwa ka ga ma'ana da kuka ga ainihin zurfin rijiya ke yawa saboda da can ai baka ba san iya zurfin yawa ba san zurfin to sun da ruwan a sama yake har kawai ya mame idan Allah ya kai mu suka zo din nan kamar na ga muku zuwa da nan kayan yawa kayan kyale-kyalen nan sai su tafi idan suka kasa kawai su tafi abin su kaga ana nan kuma sai aka zo da ruwa kuma yazo ya kare ashe sai aka ashe bayan ita wannan rijiya akwai wata kuma akwai wata rijiya yawa kuma akwai sannan kuma ga wannan kogon shi ma wannan suke da dutse ne kamfa yawa kamfan nan za a samu sau da mutum 10 za su yi zaman su kafin su je yawa kafin su je ta wancan karamar ka gani to saboda haka idan da ruwan ya kare saboda zamani suka san dalili ka san mafi yawa ana ce an kan duniya ta fara dauda da abubuwa da yawa za a neme su a rasa saboda wasu ba sa san kazanta kaga da kuka tashi bukatar ruwa shine sai aka yi da aka zo aka dinga ana da can ba matsala kawai daga zuwa kan fita zaka yi yawa kaka ana nan kuma sai ruwa ya dauke aka rasa ko ina aka yi gashi kuma ana bukatar ruwa kuma ana bukatar ruwa kuma ga ta ita kadai aka sa ita kadai ka gani saboda haka a lokacin kawai sai su mutanen mu suka rinka yashe ta suna samun ruwa ana amfani da kuma har ta kai zamani aka zo aka sami ci gaba aka zo aka yi mata daurin baki a kasan da aka kake kaman kududdufi da kaman kududdufi yawa to sai aka a zamanin mahaifinmu aka nemi NA ba ma local government ba saboda ka sa a lokacin kafin local government NA ce da lokacin ba a fara ka gani to zaki dagacin mu shine baban ma lokacin
ya nemi mai girman hakimi da yake kasan kamar ina ke bajet din nan haka ake ana yin bajet na kananan garuruwa to kuma daga cikin yan kwamitin bajet din to sai nemi gari nan a zo a daure mana bakinta saboda jama'a saboda yau da gobe kar a samu aka zo aka daure mata baki saboda ai ba dan maliki ne kawai suke zuwa ba idan aka ce ana yasan rijiyar dan maliki dan maliki da yawa makwatan mu za su zo wasu kuma samari matasa ai su wannan gangin ne ma zai kawo shi zai kawo su kaga ita rijiyar kanta yanzu zurfin ta ma kamar sama ta yau sama ta yau kai dan baka san zurfin ta bane zurfin ta da ya fi kamu 12 kai wallahi gaba 12 iya haka ake sa mata in dai zaka ɗebi ruwa a ciki a ce to gaba 12 nake so kuma ka ba 12 na haka zaka samu kai ta kule ta zirawa amma yanzu gari ta zaba ta kule kafa shi da ko 4 ko 5 ba kuma ba mu san ba da zai ya ga mu dalili abu na ubangiji ka gani amma har yanzu shi kuma wannan kogon fa ina nan daga can wudin din misali mutum yana fadawa a can kogin wudil kenan yawa sai ya fada daga inda in suna neman mutum ko ga mutum suna iya zuwa nan ma bincike sai a zo hannun dan maliki a zo a gani ko kogin yayi kaga sarkin ruwan can da yawa dama zance yake da su yan ruwa shi sarkin ruwa kaga yana zance da dama shi kamar aljannin ne zai tambaye su sai musa kuka mana haka kuma shiga zai cikin ruwan kaga idan wancan ruwan yayi fushi idan ya zo ya same su yan ruwan kamar nan yake zo dinnan zai zo ya ce ya kuka mana haka kun akwai baki ne ko akwai da mu ko ne mun ka sani ai kaza kuka mana kaga sun dawo shi kenan sai amma idan ka je guri kaza za ka same shi ka gani kuma zai zo kuma itar haka din ne sai ya zo dan maliki kuma ya tarar da ko ga wacce sai ya dauka ya tafi tun daga wadin kuma yanzu sarki ruwa sai ya shiga cikin kogi ya ɗauki lokaci fara da kwanaki ba gaishe ba ma kuma yana cikin ruwa yana ciki ai da sun san kama ko da yake tarihi su nasu ne ai sarki ruwa in aka haihuwa a gidansa yau zai ɗauki jaririn shigar da ya cikin ruwa ba za a fito da shi kwana 7 sai ranar suna ina can wajen su abokanan hidiman nasa a gani sai ranar suna kawai sai a zo kawai suna zuwa kawai su ga an yi sama da jariri sai ya karba ya tafiya su abin shi a gani kuma ko aina ne aka yi ta'adi na ruwa za su ga masa kuma za su ga masa dalili ina shi kuma gaba ɗaya kuma suka yi ta saboda haka dai wannan shine kaɗan daga cikin tarihin wannan babbar rijiya da warhaka kamar yadda kuka ji kun ji tarihin babbar rijiya daga bakin ta garin dan maliki daga bakin tsohon dagaci da dan maliki daga bakin dagaci mai murabus yalla wai muna godiya sosai Allah ya saka sakamakon muhimmancin da take da shi da iyayenmu da kakannin suke gaya mana wannan rijiya kamar yadda kaga tudun din nan ka kusan shekaru aka dan kara mata wannan shekaru ba akwai zaka ga mai sunansa a jikin bango wanda ita amma da dadewa arabu ma isa sannan bokon ma bai yawa saboda haka duk da wannan abin nata da ya danta ƴaƴan yanzu ba irin mu na da ba wallahi ba dan da ita ba fada duk wannan abin da kai rahin tudun ta sakamakon muhimmancin ta mu da take da shi mun samu ruwan sha a nan garin lokacin da Abubakar yi mulki aka ba mu ruwan sha daga ƙarshe ma irin amma ba muka so yara su da jifa da me su cike ta mu manyan garin mu suka hana mu ba mu saboda tarihi saboda duk muna da ruwa sosai a lokacin to saboda haka a tarihi na wanda ko wani abin ba mu yarda da shi cikakke ba akwai sanda koguna da take da shi wannan rijiya dan wanda ka ganta ruwan a ƙasa za a samu kaman gaba shida a ƙasa wannan bayan wannan ruwan da ka gano shi kuma kamar ma na ji an ce bayan wannan akwai wata yan rijiyar da ka yau kogon da nace da kai nan haka ko ni kogo da ya gabas ya tafi wadil to kamar yadda nace da kai ana cewar wai kogon wadil ma akwai komai wai da ta iso to wannan ba mu da garantin tartibin wannan garantin abin amma hakika haka muka samu wannan tarihi na rijiya ne suke wadawa to sai suke da kuwa sai ran juma'a 12 rana sai ci babban rijiya ta hanya da mun zo mu dinga ɗebo guguna muna ta zubarwa kawai da mun zo mu dinga zuba guga masu zubarwa mutanen bai sinan ana suke zuwa suke da koga mutan gurin gawa ana suke zuwa suke da koga zagaye ta ke iba ba
a yi na yaɗi ba ta komai ba. Akalla rijiyar za ta kai shekara nawa? A wannan shi kai kakana ne ta haɗa wannan rijiyar. Sai kwana ihuna nan. Kakanka? Kakana Tare. A ciki ya kwana ya kwana? A ciki kwana yarwa ta ɗauke ta ce tana son sa. Kai wata ta ɗauke shi? Ta ce tana son sa. A cikin ruwa? Na kun kwaɗa bai. Kuma mun wadda ne yaji ne yake zuwa. Nan yake yiwa. Ne yake zuwa. Ka ga rijiyar shekarunta ba na nan bane? A ba ta nan bane. Sun da kakanka inda har wata ta ɗauke shi a ciki? Ta ɗauke ya kwana a ciki. Amma lafiyar salau? Lafiya ka ɗauka ka zuka na ka fi ne. Kowa ya zo ya koya mu. Kai.